Alhaji Tijjani Bako, shugaban kungiyar agaji na Shababul Faida Ansaruddin At-Tijjaniya, ya gabatar da jawabai na yabawa da kokarin Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da kuma jaddada mubayarsa akan abin da ya shafi halifancinsa na ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar Najeriya baki ɗaya. Ni a shekaru da yanayin rayuwa na yau da kullum da abubuwan da na sa a gaba, aikin agajin nan na karbe shi ne bisa ga dalilai guda biyu. Na farko, na karbe shi ne bisa ga dalilin wane ne shugaban kungiya. Mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, Khalifan Tijjaniya na Najeriya, kuma shine shugaban wannan kungiya ta Jam'iyyatu Ansaruddin At-Tijjaniya. Jin shine shugabanta shine ya bani shauki, ya bani zimma na gan cewa ya kamata nema in zama shugaba na ƙungiyar da take karkashinsa. Ina jin irin himmansa da yanayinsa, ina bibiyan lamarinsa gaba ɗaya. Na ga mutum ne mai ilimi, mutum ne na Allah, mutum ne wanda ya san ya kamata, sannan ya zo ya zama shi ne ma halifan Tijjaniya namu na Najeriya. To don haka tunda mu almajiran shehu ne kuma 'yan Tijjaniya ne, kuma aka ce shugabanmu gashi adali ne, mutumin kirki ne, mutumin da ya san ya kamata ne, mai ilimi ne, ya san me yake yi, kuma yana neman ci gaban almajiran shehu gaba daya. To wannan himman ta sa ni nima na ce to zan yi tafiya tare da shi, don muna neman mutane irinsu masu gaskiya, wanda suka san Allah kuma suka san cewa lalle ya kamata abin da rayuwar dan adam ta kasance. Ba ina magana akan mu in Tijjaniya mu kadai bane, ina magana akan sanin ya kamata da yayi na humanity, na rayuwar dan adam gaba daya. Mutum ne wanda ya riga ya san menene dan adam, ya san menene rayuwar dan adam, kuma yana kawo ci gaba a cikin rayuwar dan adam. Sannan Allah ya zo ya zabe shi ya zama shine shugaban mu yan Tijjaniya, ya zama da mu shine shugaban mu na yan dariƙan, musamman yan dariƙan Tijjaniya da muke nan Najeriya, yan faida. To alhamdulillah, ganin wannan bawan Allah ya zama shugaban yan Tijjaniya na Najeriya, kuma shine shugaban kungiyar Ansaruddin At-Tijjaniya, ni kuma na yadda na karba, don na gaji da bai kamata a ce a yanzu na sa uniform na aikin agaji ba. Amma himman bawan Allah na ita ta bani himma da nima na gan cewa ai har yanzu da saura, tunda muna da mutanen da muke so mun gansu a gaba. Samun irin wa'annan su zama su ne shugabanni a cikin tafiya wani abu ne babba, wanda ko da baka da lafiya aka ce su ne shugabanni zaka ji ka samu sauki, don himman su za ta baka karfi. Kamar allura ne ni aka yi min da aka ce shine shugaba, ta an yi min allura, kuma farin ciki na ran da ya kaddamar da mu, shi da kansa ya mika min kundin tsarin mulkin namu, kuma ya ɗauki tutan Najeriya da tutan kungiyar Ansaruddin ya bani, kuma ya ce ya kaddamar da mu. Ai ko ya kamata ba tutar dogata Najeriya ga kuma tutar agaji. Ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ubangiji ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya bashi karfin gwiwa samun haɗin kan 'yan ɗariƙan Tijjaniya ga baki ɗaya na duniya ma, ba na Najeriya ba, don zai iya ba ma Najeriya ba, na duniya ma zai iya haɗa kansu. Kuma mun ga alama juma'a mai kyau daga Laraba ake ganinta. Mun ga abin da ya yi. Ubangiji Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara ɗaukaka shi, ya bashi himman ci gaba da abin da ya sa a gaba a kan mummunan ɗariƙan Tijjaniya da ma sauran musulmi ga baki ɗaya. Sannan himmansa, wanda ma ba baya ma ɗariƙan Tijjaniya, yana farin cikin zaman shi shugaban 'yan ɗariƙan Tijjaniya saboda himmansa da kuma ƙoƙarinsa. Allah Ubangiji ya ƙara mishi lafiya, Allah kuma ya ba mu iko mu mishi biyayya, kuma Allah ya sa duk wani wanda yake ganin cewa ya samu ci gaban wannan kungiya namu, Allah Ubangiji ya bashi shi ma ikon taimaka mana da a cikin wannan tafiya da muke ciki. متى تأتيها يوما وتلمم بدارها ترى العمر من شمس اللهيرات أظهرا. Alhaji Tijjani Bako, kwamandan wannan kungiya na ƙasa, ya gabatar da jawabai
na nasihohi ga 'yan kungiyar agaji na ƙasa baki ɗaya. Game da 'yan agaji a Najeriya muna da kungiyoyin agaji na addinin musulunci suna nan da yawa. Akwai jama'atun nasarar islam, akwai fitiyanar islam, akwai munazzamatul fitiyanar islam, akwai kungiyar izala, akwai scout, akwai red cross, akwai jindullahi, akwai tajdidul islam, akwai kungiyoyi da yawa na 'yan agaji. To ina kira ga wannan kungiyoyi na 'yan agaji ga baki daya, na farko da musan menene ma'anan kungiyar agaji. Ita kanta mutum za ka yi aiki sai ka san me aikinka. Wasu kungiyoyin suna da himma kuma sun san aikin da suke, wasu kuma ba su sani ba. To ina kira ga dukkan kungiyoyin agaji da mu dukkan mu gabaki ɗaya mu haɗa kai mu san menene aikin agaji, kuma mu faɗakar da yaran da suke ƙarƙashin mu game da aikin agaji. Aikin agaji ba aiki ne na zanga-zanga ba aiki ne na fitina ba aiki ne na faɗa da sauran abubuwa da wasu yara 'yan agaji suke, ba haka ba ne. Ƙungiyar agaji aiki ne na tausayi da imani da taimakawa musulunci da dukkan mutumin da ya rabe ka, har wanda ba musulmi ba. Idan kana agaji, duk lokacin da ka samu dan adam insan wanda Allah ya halicce shi, to in ya shiga cikin wani hali na neman taimako, to kai dan agaji a lokacin ne aikinka zai taso, a lokacin ne za ka taimaka mishi. Amma kar a samu dan agaji da makami ko sanda ko wuka ko wani abu wanda zai kai kansa zuwa ga halaka ya halaka wani. Wannan ina kira ga dukkan kungiyoyin agaji da su yi wa yaran da suke goyon bayan su tarbiyya na sanin shi kansa aikin agajin menene. Aikin agaji yana da limit, yana da iyaka. Shine meye agaji, me ma'anar dan agaji, me dan agaji ya kamata ya yi. Dan agaji ya kamata ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. A dinga faɗakarwa. Rashin sani yakan sa mutum ya je ya aikata wani abu. Ba wai dan ka sa uniform kai soja ne ko kai dan sanda ne ko kai wani abu, ba haka dan agaji yake ba. Soja da dan sanda da sauran ma'aikatan gwamnati da ta dauke su aiki ta musu training na yanayin aikin da take so da su yi mata. Kai kuma dan agaji shugabanninka sun dauke ka aiki saboda ka taimakawa mutane ne, kuma su nuna maka abin da za su yi. Kana da limit, akwai limit na aikin agaji. Aikin agaji ba aikin soja bane, ba aikin dan sanda bane, ba aikin immigration bane, ba aikin custom bane. Abu daya ne da aikin dan agaji yakan ganin kansa kamar shi ma'aikaci ne sa wannan uniform da yayi, saboda su abokananmu wanda suke sa uniform na gwamnati ba sa yarda a ci mutuncin uniform din agaji. Da haka wannan yakan sa dan agaji ya ji shi ma wani abu ne. Su kuma suna daraja nasu ne uniform din su. In suka darajar da uniform din su, to ba za su yadda a wulakantar da uniform din wani ba. To ganin wannan yan agaji da yawa sukan dauki kansu cewa ai tunda wani zai tare su kar a ci mutuncin uniform din su, su ma suna da wani fawa. To ba haka bane. Aikin agaji daban, aikin hukuma daban. Amma hukuma gaba ɗaya ba ta son a taba uniform ko wani iri ne shi. To kar ka dauki kanka cewa dan kaga hukuma tana kare martaban uniform ɗinka, kai kuma ka ce za ka yi aikin hukuma. Duk abin da ya ka samu iyakacin ka kai aikin agaji. Abin da ya zama na hukuma ka miƙa ma hukuma kayanta. Dan na sha ganin yan agaji da yawa in an kama ko barawo su doke shi, su ji mishi ciwo, su ji gashi, su yi kaza. Ba naku bane. Aikin agaji idan har ka ga mutumin da zai zalunci wani, kama shi ka miƙa shi ga hukuma, kar ka taba shi, kar ka mishi wani abu, kar ka dake shi, ka miƙa ma hukuma. Hukuma ita take da hukunci, ta san inda za ta kai shi. Amma kar ka zama to dan agaji daga abu ya faru ka dauki sanda ku ta dukan mutum ku yi kaza, wannan kuskure ne. Daka wannan hakkin yana kan shugabannin agaji da su ringa faɗakarwa da yaran da suke karkashin su cewa dukkan mutumin da kuka same shi da laifi, ko da me kuka same shi, ku miƙa ma hukuma shi, ko ba hukuma bane. Ko mutane ne wanda kuke kusa da mutane, wanda za ku iya kusa da hukuma. Kuna tsakanin, kun zama middleman tsakanin mutane da hukuma. In an cuci mutane ko za a zalunce su ko za a yi musu wani abu, sai ku rike abun. Uniform ɗinku shi zai sa ku ba za a taba ku ba, sai ku ɗauka ku miƙa a hukuma. To
to yawancin abin da yake kawo fitina a tsakanin 'yan agaji shine wannan nuna fawa cewa kai ma kana ganin kanka kamar hukuma ne. To a daina nuna kai ana ganin kamar hukuma. Dan agaji ba hukuma ba ne, sunan shi ma dan agaji ne, first aider, mai taimakon farko kuma shine duk inda ka samu mutum a cikin wani hali zaka ko fada ka samu ana yi zaka raba fadan, in ka gaba na rabuwa ba wanda zai ka fitina sai ka tura hukuma ita za ta raba. Kai ba za ka yi hukunci ba saboda baka san wanda aka zalunta ba, kuma kai ba alkali ba ne balantana ka yanke hukunci. Taimakon farko da za ka yi shine za ka hana wannan fadan kuma ka mika ma wanda za su iya gyara lamarin kar ya lalace. Haka in ka samu mara lafiya ba kai za ka mishi magani ya warke ba. In jini ne an koya maka yadda za ka ɗaure jini kar ya zuba, ka ɗauka zuwa ga asibiti likita ya duba, ka gama naka. Daga inda ka je in mutu yaro ne ya bata, ɗauke shi ka kai shi gidan mai anguwa, daga gidan mai anguwa zuwa wajen hukumar 'yan sanda. Ansaruddin At-Tijaniya. Bismillahirrahmanirrahim. Yan uwa musulmai masu kallon wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko sunana Dr. Ibrahim Umar Ilyas, mataimakin shugaban Ansaruddin At-Tijaniya ta Borno State. Wannan kungiya ce wanda Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu shi ne ya yi umarce mu akan aka fa wannan kungiya lokacin da ya kawo ziyara kasar Najeriya cikin harawar 1970s ne, early 70s. Ya rubuta dogon wasiƙa ya ce aka fa wannan kungiya. Alhamdulillah kungiyar ta kafa tun a wancan lokaci. Mu kuma Borno yau ya kai shekara 8 haka mun kafa wannan kungiya. Kuma kungiyar ta kan kama, an yi ofisoshi, an yi branches, komai ya kan kama, ta fara aiki. Cikin abubuwan da wannan kungiyar ta damu da shi shine haɗin kan al'umma musulmai, musamman Tijjaniyawa da kuma sauran uwa musulmai. Yadda muka karanci tarihi na Tijjaniya mutane ne wanda su rayuwarsu ba su san kowa ba sai Allah, kuma kusan sun sadaukar dukkan rayuwarsu akan hidima da addinin musulunci. Tijjaniyawa kamar yadda muka sani a ƙasan Borno da lokacin Sheikh Ahmad Abdul Fati Allah ji kanshi da Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini Allah ƙara mai yawan kwana, Sheikh Al-Miskin Allah ji kanshi, Sheikh Sharif Tijjani shi ma Allah ji kanshi, da sauran malaman da suke nan. Mun san su tun a wancan lokacin kansu a haɗe yake, suna girmama junansu. Duk wani da zai abu sai ya shawarci dan uwansa, in dan uwansa ce masa wani wannan bai bayana iya bari. Suna girmama junansu, suna respecting junansu, suna yin abu komai tare. Ba na manta lokacin muna kanana idan mun tashi misali daga Gombe za mu zo nan a Madina a dadi ana maulidi a wajen Lamsila. Idan muka zo wajen Zawiyar Kadima muna maulidi, muna samun tarba da karamci, har muna jin daɗi muna ƙanana a ɗauko mu a zo da maulidi saboda muna jin wani irin sabon yanayi idan muka zo nan. Haka ma wayanda suke nan idan suka tafi Gombe lokacin maulidi ko sun tafi Zawiyar Sheikh Sharif Tijjani ko Zawiyar Sheikh Al-Miskin, ana samun wannan abu. Wato daga nan za mu fahimci cewa wayannan shahinan namu tun da ba abin da suka sani sai haɗa kan al'umma da girmama jama'a da sauransu. Ansaru ta zo yana cikin ayyukan da ta kamata ta aiwatar shine ta haɗa kan Tijjaniyawa, kuma musamman wannan zamani yana buƙatan haɗin kanmu sosai da sosai, haɗin kai sosai da sosai muke buƙata. Tijjaniyawa a Najeriya aƙalla mun kai miliyan 6-7. Wayansu a lissafin su suka ce ai sun kai ma miliyan kusan 30-40. Wannan zai nuna mana cewa ashe muna da yawa. Idan mun haɗa kai lalle za mu ci nasara. Muna da yanwa a gwamnati, duk abubuwan da ka sani a gwamnati muna da yanwa a ciki, daga sojojin ne zuwa polisa, wannan zuwa ma'aikata ne, komai muna da su. Don haka
ansaru tana kokarin ta ga lalle tijjaniyawa sun haɗa kai sun zama tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Haka kuma dukkan al'ummar musulmai su haɗa kai su zama tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk lokacin da aka samu haɗin kai an samu ci gaba, amma duk lokacin da aka rasa haɗin kai to gaskiya sai dai koma baya, wal iyazu billahi. Ansaru tana kokari ta ga haɗa kan mutane musulmai, tana kokarin ta haɗa kan tijjaniyawa, kuma yana cikin ayyukanta wanda yanzu kusan ta somayi. Tana ziyartar zawiyoyi, ana ziyartar zawiyoyi saboda a haɗa kai, ana ziyartar zawiyoyi saboda a fahimci juna, ana ziyartar zawiyoyi saboda a taimakawa juna, musamman ma cikin zamani da Maiduguri ta rayuwa ciki yau shekaru 10 an ga abu da dama. A yanzu haka muna da yan uwa tijjaniya wanda suna kan wasu suna jin yunwa, wasu sitirin da za su saba su da shi. To yana cikin ayyukan da Ansaru yanzu ta tashi tana yi, tana fitowa kam tana wazi, tana ɗan tara ɗan regunan da suke da shi su kai wani kansu bayan ruwa, ana ɗan kai abinci. To wayan abubuwan da ake yin su don me? Ana yin su na farko don a taimakawa ɗan adam, kana kuma a samu haɗin kai tsakanin yan uwa musulmai, sannan kuma a samu haɗin kai tsakanin tijjaniyawa. Wannan kuma duk lokacin da an samu haɗin kai an ci nasara, domin Allah subhanahu wataala yana cewa la tatanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Allah ya ce kada ku yi matsaloli tsakaninku, ku fahimci juna, domin duk lokacin da matsala ta shiga tsakaninku to karfin ku ya kare. Kuma ya ce ku yi riko da igiyar Allah, kada ku rarrabu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. So Ansaruddin yana cikin abubuwan da take yi a ƙasar Borno, tana haɗa kan al'umma, kuma yana cikin shirye-shiryen take yi. Tana son ta yi conference babba wanda za ta haɗa duk al'umma musulmai a zo a fahimci juna. Kuma duk lokacin da al'umma ba sa fahimtar junansu, ba sa kuma yafewa junansu, ba sa haɗa kai tsakaninsu, to lalle wannan al'umma sai dai a mata addu'a. Allah ne ya kiyaye. Wannan shi ya takaitaccen abin da zan faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ansarudin At-Tijaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Gwani Sharif Musa Bakare, ɗaya ne daga cikin canoni na lakar gama na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiya Ansarudin At-Tijaniya a chairman Najeriya lakar gama. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya sanya mu ka zama muni a jagororin wannan tafiya na wannan ƙungiya mai albarka a cikin jihar Borno. Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban wannan ƙungiya Sheikh Ahmad Al-Fati Usman Mani da kuma Halifar Sheikh Ali Sheikh Al-Fati radiyallahu ta'ala da irin ƙoƙarin da suke mana a cikin al'amura na addini, da kuma ɗaukaka da sans a haɗa kan musulmai da kuma kan yan uwa, musamman yan uwan Tijjanawa. Wannan ƙungiya mai albarka ƙungiya ce ta Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala, shi ya ba da izinin wannan ƙungiya shekaru da dama da suka wuce tun 70s. Kuma alhamdulillah ta zo mana nan Najeriya. Shugaban mu mai martaba Khalifa Sunusi, Khalifa Tijjaniya a nan Najeriya, shi ne shugaban mu a wannan ƙungiya a Najeriya. Shi ma muna masa godiya da ƙarfafa mu da yake, da kuma son ya ga yan uwa kansu ya haɗu wajen aiwatar da al'amura na addini da kuma na fada Tijjaniya gaba daya. Saboda haka muna wa kuma yan uwa da muke tare da su anan da suke ba da goyon baya akan wannan tafiya, don su ga an ɗaukaka addini da kuma malaman riba, da kuma irin abubuwa da muke ta shiryawa don mu ga taimakawa yan uwanmu a nan wayanda suke buƙatar sana'o'in yi, da kuma yadda za su yi koya musu ilimi dai kamar irin ta ɓangaren kwamfuta da sauransu. Wayannan abubuwa a yanzu haka muna kan shiryawa
da kuma wasu wanda kuma nan gaba muna ta yadda za a yi ya za a yi mu shirya mu taimake mu wani abubuwa kuma da muke da arjihun muke yi muna tara taro da kabo mu ganin taimakawa 'yan uwa ga sun samu ci gaba ta bangaren abubuwa da yawa ta bangaren karatu sana'a aikin yi duka insha Allah. Saboda haka ina kiran 'yan uwanmu musamman tijjanawa su ba da haɗin kai cikin wannan tafiya ta ƙungiyar Ansaruddin Attijaniya domin a tafi tare da su a taimaka wa addini tare da su. Kada mu rinka yin baya muna barin ƙungiyar ko kuma a'a bayan ko da baka zo an tafi da kai ba kada ka kasance a cikin wayanda za su koma gefe suna ganin abin ba abu ne da za a yi dan a ci gaba ba ko kuma a dinga faɗan wasu maganganu da bai dace a ci a cikin uwa ana samun ire-iren wannan abubuwa. Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ƙara wa shehunanmu lafiya da haribobi da kuma wanda suka shehunanmu da suka gabata ubangiji Allah ya ƙara musu. Babban abin da yake kawo mana ɗin kai ya san in aka biya ni za a samu ɗin kai ai abu saboda Allah kuma a gina abin da duk abin da za a gina shi kan ilimi me Allah ya faɗa me Allah ya hana kaga ina kai haka za a samu dace sosai. In amma ma daman ana barin nan Allah din to ana samun matsala ko a rayuwa na duniya ma mun gani a wasu tafiye-tafiye mu an kira wani tsana maganar addini matar tana faɗan matsalanta abin da ke damunta a taimaka mata tana neman roƙo lalabi ana cikin wannan halin da aka kira sallah ɗaya a cikinsu ya danna zuciyarsa ta shi zai je sallah matar babban mata ne ko ba tare da kira sunanta ba ɗaya ce jama'an kira sallah mu je ɗayan yana da kokarin ya tsayar shi a ji magana hajji ɗin sannan tafi da aka ji aka zo ta ce wannan mutane suna sauran Allah ne sosai ga baki ɗaya wanda take son ta rarraba mutane a yau ta wakilce su su ma zama su sanadiyar arzikinsu kaga bin tafarkin Allah din ya ba su nasara ta rayuwarsu da duniya. A cikin kissa sanannen kissa ne an karanta cikin littafai wani mata ta tashi tana tafiya kasuwa wani mutum mata magana yana ta gaishe ta yana hira da ta kita amsa har suka shiga kasuwa ya raka ta ya kawo ta gida gobe ma haka lokacin tafiya ta kasuwa ya zo ya jira layi so biyu ku yi mata da babun ya yawa sai ta gaya mijinta ashe mijin shi limanin gari ne limanin gari da ya fada sai ya amfani da hikimar shi sosai sai ya ce mata gobe ne miki magana ki ce mar me kake so dan ya ga miki abin da ke so ki ce ba matsala ina da sharadi da in kaje kai sallah bayan mijina kwana 40 idan kai kwana 40 ba kai fashi ni kuma zan yi ma abin da kake so shikenan yace to wannan misali ne kullum yana tafiya na dartan sallah hatta sallah asuba bayan shi yana yin sallah na sallah ka samu kwana 20 da wani abu sai mijinta ne ya ce ki tambaye shi da me zai ce miki sai ce ta ce mar kana kan alƙawarin ka kuma kana tafiya sallah ya ce mar kana tafiya sallah ce to kana kan alƙawarin ka ce yana kan alƙawarin na amma yanzu ina kan alƙawarin na yin sallah ne amma cewa da ni fake da wani abun da ba kyau kerin ki bari matan aure ne matan banza mani ba zan yi wannan kaga wannan ya zo daidai da faɗin Allah subhanahu wataala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar ko yaushe lokacin da muke son mu samu muna neman haɗin kai yan uwa mu yi gini akan ilimi me Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa me addinin musulunci ya umarta shi in muka yi gini Allah subhanahu wataala ba zai bar aikin mutum banza ba inna la yudiu ajra man ahsana amala in dai saboda Allah zai nasara kuma in ka kira mutumin ta ilimi ka kira shi kana kan tafarki na gaske ka bi abin da Allah faɗa mutumin ko mai ko sarki ne sai wata rana ya zo ya fahimci shi yana kuskure kai kana daidai kai ma ka yi saboda Allah ka yi gina kan ilimi da husnul zanni ka cire son duniya ciki shi mai saurara shi da nake so kira shi ba ya san abin da ake kiran shi ana kiran shi zuwa faɗin Allah da manzonsa ne ana kiran shi zuwa addinin musulunci zai zo bance hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ittifaqi da hadin kai da aka so abu ne wanda Allah ya umarta yi shine wa tasmi bi rabbina jami'an wala tafarraqu inna la ma'al jama'a wato nasaran Allah da uwan Allah da ta'ayyid na Allah yana tare da jama'a ko mutum kowane irin daraja kai kowane irin matsayi kai ko na duniya ne ko na addini idan madam ya zama yana da karfi ne na duniya yana da arziki ko mulki idan da ya fara bayin yana fara saba abin da Allah faɗa
ko yana yin abu da yana musguna wani musulmi tun da Allah ya hana wata Allah ya hana, ko yana nuna ananiya yana nuna kaiwa, to ko na matsayin shi da yake shi na duniya ne a ko na addini ne, sai imtihani ya biyo baya. Akwai babban shayin da kowa ya san shi, ana cewa Sheikh Muhyiddin bin Arabi. Wannan shayin dan sarki ne, ya zo shiga ilimin tasawuf, ya samu ilimi har ya zama bahar ilimi. Maulana Shaykh al-Islam Sa'adatul Anam Alhaji Ibrahim Inyas Kaulafi yana misali, yana ce shehunan da suka gabata duk udbaniya irin na Sheikh Muhyiddin bin Arabi wanda suka samu irin wani udbaniya ɗan kaɗan ne, su ƙalilan ne a matsayi na daraja addini. To abin da nake son faɗa, wata rana Sheikh Muhyiddin bin Arabi da Allah yana so ya mara wani nasiha, yana tafiya kan kogi, sai kogi ya iska shiga da kogi ya girgiza, sai moci ruwa ya tashi ce da zube can, sai bugi kogi ya ce askuni a bar alaika bi bar ilmi, ya ce ya kogi ka yi sukuni ka yi ladabi, akwai kogin ilimi a kanka. Da ya faɗa kaga Allah na so ya mara nasiha, kuskuren da yin nan ananiya ba kyau, ka nuna kan gaji da kai ba kyau. Shi ne da ya faɗi haka yana tafiya kawai abu kamar kifi ya fita gaban shi, sai ce mara ya Sheikh ina da tambaya. Ya ce mene tambayan ka? Ya ce tambaya na shi ne idan mutum aka yi mar sihiri, misali aka yi wani mutum sihiri ya zama gungume, wani abin da baya motsi, ko bishiya ya zama ko dango ko gungume itace ko dango ko dutse, abu dai baya motsi, shi wannan mutumin matar shi za ta yi idan an sake ta ne ko idan ya rasu ne? Kuma har yanzu idan wani mutum kuma kai mar sihiri ya zama abu mai motsi, kamar ya zama maciji, ya zama wani dabba, ko zama kadangare misali, ya zama ka, shi matar shi za ta yi idan an sake ta ne ko mijinta ya rasu? Shehu Muhyiddin bin Arabi ya durkusa kan shi ya yi tunani, sai ya ce mara Allah ya rabu san wannan musamman. Sai shi wannan abubuwa bawan Allah na kogi na kamar kifi ne, ya ce mara idan ya zama abin da baya motsi, matar za ta yi idan ya rasu ne, za ta ci gadon shi. Amma in ya zama mai motsi, maciji ko mai, shi wannan ba za ta ci gadon shi, za a jira kowane Allah zai sake koma hayyacin shi ya fari. Aka ce tun daga ranar bai sake Ansarudin Attijaniya. Alhaji Tijjani Bako, kwamandan wannan kungiya ta Shababul Faida Tijjaniya, ya yabawa halifan zawiyar Shehu Ahmad Aliyu Abul Fati, wato Sayyidi Ashek Ali Baba bin Sheikh Maulana Ahmad Abul Fati. Ansarudin Attijaniya. Muna ma Allah godiya bisa ga iyayenmu, shugabanninmu, musamman Halifa Aliyu Ahmad Abul Fati, uba ne, uwa ne nagari, wanda tarbiyyarsa kadai in ka bi to za ka san cewa kai wane ne. Ya ba mu haɗin kai a dukkan ayyukan da muke yi, na a wajen maulidi ne, a masallaci ne, a ko'ina. Duk abin da muka gaya mishi cewa akarmakallahu wannan abu shine, zai ce shine a yi shi. Kuma a cikin kullum a cikin faɗansa da ke karku taɓa wani, karku daki wani, karku muzanta ma wani. Wannan shine tarbiyyarsa. Kuma muna roƙon ubangiji Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah kuma ya bashi yawan rai. Kuma muna neman ubangiji Allah ya bamu halifofi irinsa nagari. Ansarudin Attijaniya. Halifa ba abin da za mu ce sai mu ce ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Kuma duk wani abu da aka zo da shi na zawiya, mutum ne wanda zai iya barin ayyukansa ya zo ya yi. Duk abin da muka gaya mishi zai saurare mu, kuma zai ba mu karfin yi, kuma yana goyon baya mu 100% ga dukkan hidimomin da muke a cikin zawiya. Da haka Allah ya ubangiji ya saka mu Halifa alheri. Kuma duk abin da muke nema daga gare Halifa, daga gare shi, idan mun yi kuskure to ya gyara mana.
in akwai wani abu da muka yi wanda ya ga ba kyau ya gyara mana, dama yana yi kuma muna neman ƙari daga wajensa. Duk wani abu da zai zamanto na kuskure ne ko kuma wani abu ne wanda zai zama ɓace gare mu, to dama yana yi kuma muna roƙonsa da ya ƙara yi. Allah ubangiji ya ƙara ba shi yawan rai kuma ya ƙara mishi ƙarfi da himma da yake bamu. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Ansar Din At-Tijaniya.